Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum al'umman Najeriya. Ina fatan alheri ga dukkan al'ummar ƙasa, musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da waɗanda ma ba sa yin addini. A madadin haɗaɗɗiyar ƙungiyar Inuwar Sha'irai ta ƙasa, ma'ana mawallafa waƙoƙin addinin Musulunci, muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da ya dubi al'ummar Najeriya da duba na tausayi da kawo rangwame a gare su. Muna kira gare shi da babban murya da ya dawo da tallafin mai, kuma a buɗe dukkan bodoji, sannan kuma a samar da dukkan abubuwa na walwala da jin daɗi ga al'ummar ƙasa. Kuma za mu fita zanga-zanga ta lumana ba tare da taɓa dukiyar gwamnati ba ko ta jama'a ko hayaniya ko fitintunu. A'a, za mu nuna 'yancinmu ne a matsayinmu na 'yan ƙasa, wanda ƙasarmu ce, dukiyarmu ce, kuma ya zama wajibi kowa da kowa ya fita kwanmu da kwarkwata har sai mun ga cewar an dawo da tallafin man nan, har mun ga cewa an buɗe bodoji cikin yardar Allah. Ina wa kowa fatan alheri. Mai magana shugaban ƙungiyar haɗaɗɗiyar Inuwar Sha'irai ta ƙasa, Sidi Abba Sharif, hayyakallah. Assalamu alaikum.